Ingantaccen maganin olsa kyauta. Idan mutum yana da olsa ko da ta yi chronic ko ma wace iri ce, idan ya yi amfani da wannan ingantaccen maganin olsa, insha Allahu sai dai in ta ajali ce. Amma a duniya dai ya rabu da wannan ciwon na olsa. Ana samun garin ganyen zogale da garin ganyen bado a daka su kowanne daban-daban ya laushi sai kuma a haɗa su a guri ɗaya. Idan mai olsa zai kwanta bacci, zai samu cokali, zai ɗebo cokali biyu na garin ganyen badon nan da aka haɗa da garin ganyen zogale, sai ya zuba a cikin madara ko nono. Idan ya zuba ya juya sai ya sha. Idan ya yi kwana 7 yana yin wannan, insha Allahu ya rabu da olsa. Wannan a bayyane kenan, ga kuma rubutacce ga wanda zai iya karantawa. Wanda Allah bai jarrabe shi da ciwon olsa ba, ya yi kwamen da alhamdulillah. Wanda kuma yake da ita ya aikata. Ku yi sharing da 'yan uwanmu su gani waɗanda suke da ciwo. bizil alamati man yus'al ijabatuhu ishaq rabi'u man yuqsad wa lam yazid